Shararre fitacce wannan aka fi sani da kan da musu breaka tabbata musu breaka yana taka rawar gani domin mun zo muku da wata fasihiyar waka ta shi a cikin wannan channel din mai albarka mai suna Hausawa TV. Idan ka kasance bako kuma ka kasance ma abocin bibiya channel din a kowane lokacin muna fata da cewa zaka danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar gararwa da kuma alamar like domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci fatan zaka yi mana share din bidiyon zuwa group din ka na wala da dafi domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta da a kowane lokaci na tabbatar da cewa wannan fitaccen mawaki yana taka rawar ganin da ya cancanci a ba masa a jinjina masa kuma a bashi dukkan wasu aure da ake ba wannan fitaccen mawaki da dai dama musan wannan fitaccen mawaki yana taka rawar ganin da ya cancanci a ba masa a jinjina masa kuma a bashi dukkan wani abu din girma da bangajiya fatan za ku yi mana sharing din bidiyon zuwa group din ku da wazan da nafi domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci dama dai mun san kuna bibiyar da channel din kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci din fatan za ku yi mana sharing din bidiyon zuwa group din ku na wazan da nafi tare da a daidai wannan lokaci za mu samu fasiyar waka tashi. Shi so ba ya duba girma duk tsananin nasa. Na tabbatar da cewa kun saurari fasihar waka wannan fitaccen mawaki wannan aka fi sani wata kan da musu breaka to idan ka kasance ba ko kuma ka kasance wanda kake bibiyar da shi a kowane lokaci muna fata da kai mana sharing din bidiyon zuwa group ɗinka na watsa da nafi domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel. Shararre fitacce wannan aka fi sani da kan da musu breaka tabbata musu breaka yana taka rawar gani domin mun zo muku da wata fasihiyar waka ta shi a cikin wannan channel din mai albarka mai suna Hausawa TV. Idan ka kasance bako kuma ka kasance ma abocin bibiya channel din a kowane lokacin muna fata da cewa zaka danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar gararwa da kuma alamar like domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci fatan zaka yi mana share din bidiyon zuwa group din ka na wala da dafi domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta da a kowane lokaci na tabbatar da cewa wannan fitaccen mawaki yana taka rawar ganin da ya cancanci a ba masa a jinjina masa kuma a bashi dukkan wasu aure da ake ba wannan fitaccen mawaki da dai dama musan wannan fitaccen mawaki yana taka rawar ganin da ya cancanci a ba masa a jinjina masa kuma a bashi dukkan wani abu din girma da bangajiya fatan za ku yi mana sharing din bidiyon zuwa group din ku da wazan da nafi domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci dama dai mun san kuna bibiyar da channel din kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci din fatan za ku yi mana sharing din bidiyon zuwa group din ku na wazan da nafi tare da a daidai wannan lokaci za mu samu fasiyar waka ta abocin bibiya channel din a kowane lokacin muna fata da cewa zaka danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar gararwa da kuma alamar like domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci fatan zaka yi mana share din bidiyon zuwa group din ka na wala da dafi domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta da a kowane lokaci na tabbatar da cewa wannan fitaccen mawaki yana taka rawar ganin da ya cancanci a ba masa a jinjina masa kuma a bashi dukkan wasu